mata wata kan yau dai Allah ya cika min guri na kenan. Yau kusan kwana 7 dirsar da zaki wuce an yi ko wallahi sai a kace ina shiga masallaci dan din nan kawai sai an hango ki. To yau dai tunda dai na ganki ga ni gaki kawai ki sa min lambar alquran ki sa min lambar ki kawai wallahi sa min lambar ki an shi ma wayan nan baka sai dai mata aure ba yo ne me bambanci na da ki ai dum na tigeza sa min lambar ki sa min lambar ki kawai wallahi sa min lambar ki yau kai zan kira ki wallahi kai zan kira ki wallahi yake sa abu sai wannan ai to bai wallahi ki sa min lambar ki yau ba ai kai malam kai ha ala bai ina wuni lafiya da wallahi ai waya ta nan ta tawo hanya ta yadda waya ta wannan ba hotonka bane wannan iko Allah kenan wai har sun dauki hoto na tura wannan ke ala bai a wuce lahiya kuma ku kan mi kake kai wallahi ala bai aikin Allah da ne shi yasa ni kuka